idan mutum idan mutum mutum yana son ya gwada mana shi mutumin kirki ne to ya taimaki al'umma ba ya zo da bindiga ya kashe mutane ya taimaki ya gwada aikin da ya ma al'umma me suka yi ma al'umma din nan idan da sun yi ma al'umma bin kirki ba za su ji tsoron komai ba a wayansu wurare shugaban kasa na tuka mota sosai ya tuka mota ya shiga gari kuma ya ga ya gaisa da mutane naga wani wani wannan na gani a television ne wani wani shugaba yana tafiya yana rike da jikansa yana cewa ka ganin lokacin da aka yaki duk an lalata daga baya ne aka gyara sai na cewa kaka menene yaki shi shi in dan makin ka baya son ka sai kawo maka hari suna tafiya a kafa Mr. Prime Minister barka ya kai lafiya lafiya yana wucewa da kafa yana kiwo mutane yanzu haka akwai inda ainihin ya cuce su ne ba su ba shi wuce lafiya lau inda gaske ne wa'annan mutanen da aka zabe su da gagarumin rinjaye su zo su dan wata yama na gari su shiga dan lungu su gaisa da mutanen da suka zabe su su gaggaisa da mutane sai kaga kullun su kenan sai tunanin wa za su kashe to ba jaruntaka ne wannan ba mu ne jaruman wannan al'umma wanda ku kuna son ku kashe mu mu ko muna son mu cece ku ku kuna son ku rusa jikunan mu mu muna son mu cece rayukanku mu ceton al'umma ya dame mu ina al'umma ta dosa miki a cece su duniya kyautata ma rayuwar duniyarsu da rayuwarsu to kuma wannan bangaren harsawa yana daga cikin bangaren da yake taimakawa ba kaɗan ba wajen ayyuka da dama in ya so ku bashi fasarin da za ku bashi amma al'umma ta san harsawa sarai.